nake tunanin rayuwar sai Malam Sallau, ya na kai daga fita ka dawo kuma. wallahi tallahi na ga mu arziki ne Allah ubangiji ya son da ni. Arziki. Yi wallahi. Ai na ga maka wannan arziki ne daga fita kuma kenan kawai kai arziki. malam na kuyelle ne da daga Saudiya. Ka san je da daga Saudiya. Malam na kuyelle. Malam na kuyelle ni kan da sai ya da daga Saudiya. Akwai wani lazimi da ya bani. Ai na ga ma in dai na shiga nayi lazimin nan. Ai na ga ma wallahi tallahi kaga ni da talauci mun yi hannun riga da Malam Tanimu, ka ba a hankali. Ka ga nan aka ba Sallahi ma irin wannan wadin aljani ya fito tsohar ta yi. Yau kwana 3 kenan iya bin bola. to dan bakin ciki kaga dai arziki ko to wallahi da zan baka tsohon baki na amma na fasa to ba aljani ba ko kukar buluhiya ce za ta zo ta higo inda nake ta taba ni sai ta taba ni Ni fa yawara ce nake baka. shikenan kana gani zan zo mu yi haka da dangote ni haka da dangote ni ma ke tarihi na a kasa shikenan saboda tsabar bakin ciki na kan bakin ciki Ni yawara ce kawai nake. ai ya dauka din wala kai harata ka ba wala ba dauka ba kuma yau rana higa wani ya leko ko ya turo saboda an ga zan yi arziki yan bakin ciki wallahi tallahi ko me ya zo kada sake abu din kada sake abu din arziki ne Allah ya lokacin da zan yi ba wanda zai buɗe arziki ne Allah ya yan bakin ciki kai da ku mutu Kai, rayuwar nan ta lalace. A ce mutum ya ce ya yi arziki ta kowane hali. wallahi rayuwar nan ta lalace wallahi wai ta kowane hali kai ya kai arziki wai ka duba fa ya za mu yi da wannan lokaci sai dai Allah gyara mana dai kawai kawai ne fa abin arziki na Allah ne Gaskiya ka san rayuwar nan har ga Allah in aka ce mutum ya yi abin da ka ce ka irin wani yan wurdan haka fa wannan malamin ya zo yi ma to ya za a yi subhanallah ke faruwa to kun ji wani abu nake ji ko ya ganin ba like ka zo ka bude buta buta ba saboda haka za mu karya kafa wanda yake faruwa hey aiki ya ɓaci ina ne dai aiki ya ɓaci malam kai ne mai tarbi kai tanje malam tanje bude malam wannan kai ne a kusa bude subhanallah malam Sallamu me faru me faru ina lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi me faru kide da gani waye aljani na gani wallahi na gaya wa aljani a ka san me malam Sallamu ci gaba da tayi wurin ka wurin uwa ga